مزيدا والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى المختار وعلى آله الأخيار وصحابته ومن سار على نهجه إلى يوم المعاد. bayan haka bayan Allah mu kiyayi Allah subhanahu wataala, mu ji tsoronsa, mu rinka halarto da shi a duk al'amuranmu, domin halarto da Allah da jin tsoronsa shi ita ce wasiya da Ubangiji subhanahu wataala da yi waɗanda suka gabace mu, kuma ita ce wasiya da aka yi mana. Ya bayan Allah mu sani kan cewa annabinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya nusar da mu, ya faɗakar da mu kan cewa wannan duniya da muke ciki akwai amana da aka ɗora mana. Amana ce mai girman gaske, amana ce wanda sammai da ƙasai suka ƙi ɗauka, suka ga cewa ba za su iya ba saboda tsoro da girman wannan amanar. Mutum ya ɗauka domin shi ya jahilci girman wannan amanar. Mutum ya ɗau wannan amanar, Allah ya ɗora masa, dalilin kuma samun ɗaukakarsa kenan da fifikonsa akan dukkan halittu, domin wannan amanar da ya ɗauka idan ya yi abin da ya kamata babu wata halitta da za ta zama daidai da shi. Idan ya zamanto ya yi ƙasa a gwiwa bai ɗauke ta yadda ya kamata ba, to hakika wannan shine mafi koma baya, domin Allah ya bashi abin da zai samu ɗaukaka da girmama, to amma kuma ya watsar da wannan al'amarin. To kuma mafi girman al'ummu gaba ɗaya su ne wanda suka rike wannan amanar sosai, kuma babu kamar al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ya bayan Allah mu sani kan cewa babu wani mutum wanda alƙalami ya hau kansa, wanda babu wannan amanar a kansa, wanda babu wannan kiwon a kansa, wanda ba a neman cewa ya isar da wannan abin da ake so ya isar ya sauke. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi abubuwa guda biyu. Ranar alkiyama diga-digan mutum ba za su gushe ba har sai an tambaye shi ya kai da wannan amanar, ka sauke ta? Idan mutum ya amsa ya sauke, kuma sai an kira wanda aka sauke amanar a kansu sun ba da shaida. Shi yasa annabawa za a tambaye su, sannan za a tambayi waɗanda aka aiko annabawan izuwa gare su. Ya bayin Allah, hakika mutum kullum ya tashi kafin ya kwanta ya yi tunanin cewa wannan amanar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi na kiwo ko na nusarwa, na faɗakarwa ko na koyarwa, shin na yi abin da Allah subhanahu wata'ala ya nemi in yi akan waɗannan, ko kuma akwai yiwuwar cewa zan wuce ƙofar aljanna, wani zai ce ya Ubangiji wane bai sauke amanar da kace ya sauke a kaina ba. Mai yiwa wannan ɗa ne, mai yiwa mata ce, mai yiwa ɗan uwa ne, mai yiwa makoci ne, mai yiwa wajen aiki ne ya haɗa ku waje ɗaya, wanda idan mutum ya zo wucewa zai ce ya Ubangiji yana gaina ko da sau ɗaya bai taɓa ce min kaza ba, bai sauke wannan nauyin a kaina ba. To wannan shi girman abin da mutum zai tunkara. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne mafi girman wanda ya isar da amana, ya sauke amana, ya miƙa ta yadda ya kamata, har sai da ya bar wannan al'ummar akan tafarki wanda yake tafarki ne kowa idansa fa yau zai gani. Tawa'an cikin duhu mutum yake tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haska masa. A cikin haske yake tafiya, manzon Allah ya ƙara masa hasken abin da zai ƙara ganewa. Ya bayin Allah, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kullukum, dukkaninku, man ba wanda aka ɗauke, dukkanmu ra'ayin an ba shi kiwo. Akwai abin da Allah subhanahu wata'ala ya baka, ka kula da shi, ka kiwaci wannan abin. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kuma dukkaninmu sai an tsayar da mu, an tambaye mu yaya ka gudanar da wannan kiwon, yaya ka kula da wannan abin da aka baka kiwo.
gwargwadon kyautata kulawa da mutum ya yi, gwargwadon wucewa da zai samu cikin sauƙi, gwargwadon wasarere da mutum ya yi da sakaci, to gwargwadon yadda mutum zai tsaya, gwargwadon wannan sakaci da ya zamanto ya yi. saboda haka ya bayin Allah mu sani kan cewa abubuwa guda uku wanda zan ambata, wanda akwai waɗansunsu amma waɗannan su ne mafi muhimmanci a yayin da Allah ya baka kiwo, kullum ka sa wannan a gaban idanka, domin za su zame maka madubi kuma za su zamanto a ranar alkiyama kamar yadda Hassan al-Basri yake faɗa, hisabi zai zame maka cikin sauki domin ka yi wa kanka hisabi kafin ka je can. sai ga cewa kayan aikin alkhairi da ka je ya yi rinjaye akan aiki wanda ya zamanto sabanin haka. abu na farko, mutum ya sani kan cewa yayin da aka ce maka kai mai kiwo ne kuma za a tambaye ka abin da kake kiwata, ma'ana kai mas'uliyar take kanka, responsibility din a kanka take, ba kai za a tambaya ba waninka ba. domin wata rai ba ta ɗaukar wata rai abin da ya zamanto ta aikata, wala taziru waziratun wizra ukhra, babu wata rai da za ta ɗauka. kuma kowace rai da kaga cewa an garkame ta da abin da ya zamanto ta tsururuta ne ta aikata, kullu nafsin bima kasabat rahina. saboda haka koyaushe idan ya zamanto ba wani ne zaka kalla ka ce ai dan wane ba, ka kalla cewa kai ne farko. a ranar alkiyama waɗansu za su zo, mala'iku za su tambaye su me yasa kuka yi kaza, amsar da za su bayar sai su ce kunna mustad'afina fil ard, wallahi ba mu da yanda za mu yi ne, ba mu da ƙarfi, ba mu da yanda za mu yi, an fi ƙarfinmu. amsar mala'iku shine alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, kasar Allah ba ta da yalwar da za ku tashi daga nan ku koma wani wajen. manufa uzurin su ba karbabbe bane, dan suna da shugabanni waɗanda suka zamanto ba su taimaka musu ba, ko kuma shugabanni da suke zamantowa su sa su fandare, wannan ba zai zama uzuri a gare su ranar alkiyama ba. ubangiji subhanahu wataala ya ce makomar waɗannan jahannama, saboda babu uzuri a gare su. wannan ba uzuri bane, kunna mustad'afina fil ard ba uzuri bane. saboda haka kar mutum kullun ya daura waɗansu ya ce ai shugabannin ne, a ai mutanen garin ne, in ka faɗa ma ba za su yi ba. abin da yake kanka albalagh, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce maka yin alaika illa albalagh, ka isar ka kuma yi abin da ya kamata a lokacin da waɗanda ba sa yi kai kake yi, shine kake da uzuri a gaban Allah, ka ce Allah na yi iyayina. kamar yadda annabi Isa yake cewa wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, ni zan iya bada shaida lokacin da nake nan, iya abin da zan iya nayi. falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim, amma lokacin da bana nan, wannan ubangiji kai ne mai sa ido, kai ne mai kula da su. amma mutum yana nan ya ce bari in koma gida, yana nan bari ya zamanto ni ba zan yi ba abin da zan iya saboda ban da kaza, wannan ba ɗabi'a ba ce ta mumini. shi yasa ma a ƙarshen lokaci idan ya ja, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna hadha ad-din bada'a ghariban, wannan addinin ya fara ne da mutum ɗaya bako, ba wanda ya san a ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sai da lokacin da annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam. ya zo ya isar, ba wahalar da bai sha ba, bai ce ya rasulullahi waɗannan kafiran makkan taurin kai ba za su yi ba. annabi nuhu alaihi salam shekara 950 bai taba janyewa ba, har sai da Allah yake gaya masa cewa lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, babu wanda zai ƙara yin imani banda wanda suka riga suka yi imani. to daga nan ne annabi nuhu yayi wannan addar yake cewa la tazar al-ardi min al-kafirin dayyara. da ba dan haka ba annabi nuhu zai ci gaba ko da wata shekara dubun za ta ƙara karuwa, ba zai gushe ba yana yin wannan abu. saboda haka idan abu ya zo mas'uliyar akan ka ne, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
an fita yakin Uhud sai zamanto abin da ya samu musulmi ya same su da suke tunanin cewa bari su ɗaura wani laifin, suka ce anna hadha, ta ya akai haka? Ubangiji ya ce musu qul huwa min indi anfusikum, daga kawunanku ne, kar ku zargi wani ku ɗaura wani akan wannan al'amar. Saboda haka mas'uliyar farko idan mutum ya gani shine sai mutum ya fara zargin kansa. Yaro ya fandare, zargi kanka farko. Iyalin gidan ya lalace, fara zargin kanka kafin ka zargi wani. Idan ya zamanto a waje ne, kakka zargi makotanka, fara zargin kanka farko, domin makotaka ne zaka iya tashi ka bar su. In yaro ne zaka iya daukan matakai ɗaruruwa ko dubbai, wanda daga wannan ka canza zuwa ga wannan, har Allah subhanahu wataala ya yi maka ludufi, ko kuma Allah ya baka yankan hanzari kan cewa ka yi iya abin da zaka iya, ka gaza ne, kamar yadda annabi Nuhu ya yi da ɗansa. Annabi Nuhu ya san ɗan nan nasa fanɗararre ne, amma ga ruwan dufana ya zo zai hallaka, yana cewa ya bunayyar kan ma'ana, kan ka zo ka hau jirgi ka tsira tare da mu, kar ka zamanto cikin kafirai. Amma ɗan nan sai amfani da hankalinsa, bai amfani da wahayi da Allah ya aiko annabi Nuhu cewa za a hallakar da kowa ba, fakana minal muhlakin. Saboda haka wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine koyaushe idan za ka aikata wani abu ko kake aikata wani abu, ka tuna da abu guda ɗaya, shine ƙarshen wannan al'amarin. Duk abin da za ka fara, tuna da ƙarshensa menene. Idan mutum zai yi aiki wanda na sabon Allah ne, mutum ya tuna ƙarshensa menene. Idan mutum zai je ya aikata fahishar zina, ya tuna ƙarshen jin daɗin minti nawa ne, kuma yaya zai gamu da Allah bayan Allah ya ce mar wala taqrabu zina. Me sakayyar za ta kasance, yaya ubangiji zai kalle shi, yaya kuma ukubar za ta kasance. Shi yasa wannan da yazo zai kashe dan uwansa Qabila da zai kashe Habil, yace idan ka zamanto ka miƙo hannunka dan ka kashe ni, wallahi ba zan miƙa hannuna dan kashe ka ba, domin na jin tsoron Allah wanda shine ubangijin talikai. Ni ina fata idan ya zamanto ka aikata wannan abun, ina ji maka tsoron cewa za ka ɗau dukkan zunubaina da zunubanka, sai ka zamanto cikin 'yan wuta. Wannan shine hango ƙarshe, saboda haka ba zan yi ba saboda wannan. Shi kuma wancan idan sai rufe, bai hango ƙarshe ba, sai zamanto fa asbaha minan nadimin, sai zamanto cikin wanda suka yi nadama, wanda har duniya ta nade in dai mutum ya yi kisa, shi wannan Kabila yana da kaso da wani abu a ciki, kamar shi sai an yanka mar kisan da za a yi, duk yawan kisa da za a yi a duniya. Wannan mutum ya tuna cewa a ƙarshe akwai abin da zai zo. Duk abin da za ka yi baka tuna cewa ƙarshen sa ga abin da zai kasance ba, to hakika mutum mas'uliya, nauyi da yake kanka ba za ka iya sauke shi yadda ya kamata ba. Abu na uku ya bayan Allah shine ka sani kan cewa ibadu da Allah ya sa mu yi hawa ne. Akwai abin da yake lallai wajibi, idan mutum bai yi ba akwai uquba. Akwai abin da ya zamanto falala ne, idan mutum yayi zai ƙara samun ƙarin lada. Idan ko mutum akwai abin da mutum in ya bari, babu yabo babu fallasa a cikin waɗannan al'amuran. To yayin da mutum ya zamanto ya shagalta da abin da ba yabo ba fallasa, sai zamanto ya rushe abubuwan lada da yawa, domin zai bar abin da watakila wanda shine wajibi a kansa. Shine ubangiji yake faɗa mana a cikin hadisi kursi, babu abin da bawa zai ƙara kusaci zuwa ga Allah da shi kamar abin da yake wajibi. Ka sauke wajibi, abin da yake lallai in ka sauke, Allah zai so ka kuma yana ƙaunar ka. Imam Ibn Tha'laba da kuma wani mutum wanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce me Allah ya wajabta mana na sallah? Yace salloli ne guda 5, da wannan. Sai dai idan ka ga dama zaka iya yin ƙarin nafila akan haka, illa an tatawwa. Azumi fa yace azumi na watan Ramadan ne. Idan kai wannan watan guda ɗaya, ka sauke wannan wajibi da yake kanka, sai dai kai ta ɗauwi. Haka yi tattambi manzan Allah ya gaya mar duk wajibai, ya ce wallahi ba zan ƙara akan waɗannan wajiban ba, kuma ba zan rage ba.
ya juya ya tafi manzon Allah ya ce ya tsira matukar ya da gaske yake faɗar wannan abu. Saboda haka mutumin da bai aikata wajibi ba zai tafi mustahabbi ko sunna ba. To sannan mutum sai ya zo kuma ya bi meye mustahabbi, abin da yake kuma Allah yana so yana son sa mutum ya zamanto ya shagaltu da su, domin idan mutum ya shagaltu ya yi wajibi sannan ya zo ya mustahabbi, Allah zai so shi, Allah zai kaunace shi, Allah zai kusantar da shi, Allah zai sa shi cikin waliyansa. Waɗannan abubuwan guda uku ya bayan Allah, mutum ya san cewa nauyi a kansa ne, kar ya ɗora waɗansu nauyi ko shugabanni ko waɗansu. Mutum ya fara tambayar kansa, shin ina daga cikin wanda da ni ne wannan barnar ta ragu ko kuma da ni barna ta ƙaru? Mutum ya kullum ya tambayi kansa akan wannan. Akwai abin da zan iya ban yi ba, wanda da na yi watakila za a ɗan samu wani canji, mutum bai yi ba, wannan mas'ulun ne ranar yawmal qiyama, za a tambaye ka me yasa baka yi din ba. Mutum yana taraddudi ko za a yi ko ba za a yi ba, ranar kiyama sai a tambaye shi me yasa baka gwada din ba, in ya so kaga cewa abin ya tabbata ko ba zai tabbata ba, tunda ba a tabbatar abu ko rashin tabbata ba a hannunka yake ba, hannun ubangiji mai girma da buwa yake. Saboda haka ya bayan Allah, wannan shine farko. Abu na biyu shine mutum ya halarto karshe. Abu na uku shine mutum ya zamanto ya jera ibadunsa akan wanda yake na lallai ya sauke, daga nan kuma sannan ya biyo mustahabbi. Kada ya zamanto kawai ya rike yana cewa mu ai kaza. Waɗansu abubuwa adab ne, mutum ya bar su ba lalle ya zamanto ya yi sabo ba, amma mutum ya zamanto ya fifita su akan waɗancan. Kila wani da yawa in ɗansa bai je ya yi sallah ba, bai ma san ya je ko bai je sallar asuba ba, amma da watakila bai zo da safe ko ya zo ya wuce da safe bai gaishe shi ba, wannan zai iya tada duniya gaba ɗaya bai kwantar da ita ba, alhalin bai je ya gaida ubangiji ba wannan ɗan, amma uban bai damu ba, yana ganin cewa ba bai ma ai wannan ba harkata bace. Ya kamata mutum ya sani kan cewa ɗanka tunda aka ce maka ya shekara 7 ɗin nan, to nauyin a ga cewa yana yin sallah naka ne. Ya sa ka ce maka in ya kai 10 ba yi ka zane shi, to kuma ka ci gaba da kula da shi har sai kaga ya miƙe akan sallah, domin in bai yi ba ranar alƙiyama dan zai iya zuwa ya ce ya Allah ai babana bai taba dora ni akan harkar sallah ba. Saboda haka baban shi kuma kullun yana sawun gaba a masallaci, amma wannan ba zai cece shi ba, wannan ba zai zame masa dalilin tsira ba. Saboda haka abin da yake wajibi akan ka sauke, sannan sai ka yi mustahabbi. Samun sahun farko yana da muhimmanci, amma in ɗayanka sai ka haɗo sannan za ku taho, sannan ka samu sahun ƙarshe ku samu sallah tare da waɗannan yaran, wajabcin kawo yaran masallaci ya zamanto a kanka. Amma samun sahun gaba wannan falala ce, mustahabbi ne. Saboda haka ya bayan Allah kula da waɗannan abubuwa guda uku, kara ɗora wa mutane nauyi da yawa, saboda mun zo a wani zamani da kayi magana ce ai shugabannin ne, ai mutane ne sun lalace, wanda shi ma kansa hatsarin faɗar wannan yana da girma, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yace duk wanda yace kai mutane an lalace, mutane ayan halaka, to shine wanda ya halakar da su saboda bai gaya musu abin da ya kamata ba, ko kuma shine ya fi su halaka, kamar yadda duk ruwayoyin suka zo. Saboda haka ko shi dai halakakke ne ko kuma shi ya taimaka ga halakarsu. Saboda haka ya bayan Allah, kar ka yadda ka zamanto ranar alkiyama, ran da za a zamanto kiwon da Allah ya baka, Allah ya tsayar kaga cewa baka da amsa da zaka bayar. Tun yanzu ka tanadi ansoshinka, tun yanzu ka tanadi me ya kamata ka faɗa, tun yanzu ka iya ƙoƙarinka. Ba a makara a harkar duniya, ko da ko saura dab da dab zaka bar duniya ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa ya buga mana misali da wannan dan Yahudawan, dab da ana ganin cewa kamar gashi zai mutu, manzon Allah ya je wajensa ya kira shi ya ce markace la ilaha illallah zaka tsira. Yaro ya kalli babansa ba Yahude, yana jin tsoronsa, yana kallon ko manzon Allah, yana son manzon Allah tunda yayi aiki a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babansa ya ce markai yi biyayya ga Abul Qasim, yi biyayya gare shi. Yaro ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kuma Allah ya ɗauki ransa. Manzo Allah ya farin ciki ya ce na gode wa Allah da ya tserar da shi daga wuta ta hanyarta.
saboda haka ba a makara. Karka ce da ban yi ba, kar a ce sabon abu. Gara ka je da ubangiji cewa uzuri, ya ubangiji yanzu na gane zan gyara, akan ka tafi cewa ya ubangiji na kasa ba ta fidda mutum a ranar alkiyama, sai dai idan uzuri ne karɓaɓɓe wanda ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya yanke. Allah subhanahu wata'ala ya datar da ni da ku da yin aiki wanda zai yadda da mu. Allah ya datar da ni da ku da 'ya'yayenmu da iyalanmu ga yin abin da Allah zai farin ciki da mu. Allah ya datar da ni da ku baki ɗaya, ya zamanto mu zamanto mun yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuma ya tashe mu a gargashin tutarsa cikin ayarinsa wanda za su shiga aljanna tare da shi ba tare da wahala ko shan hisabi ba. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik was salamata min kulli ithm wal ghanimata min kulli bir wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma aminna fi awtanina وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا، ونسألك العلا من الجنة. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا لصلاتكم يرحمكم الله.